Allah ya gafarta malam, Allah ya isa maka taka amma ba ta mugun abu ba. Malam in ce maka baya ta haihu. Wallahi tunda na fara tambayar ka ko kake bani amsa, yanzu in ce maka fitsarin kwance nake yi. Wallahi Allah, ni ma abociyar ruwa ce, wannan dozin nake sha kafin gari iwaye. Malam in gaya maka, kuma in na tashi wai maimakon in ganni jirgib a cikin ruwa sai ka gan dan shikiɗin nan. Shine na ce wankan tsarki zan yi ko na tsafta? A gaya min dan Allah. Allah yan kwamin ba ku ni tambaya ba dan na san halin to da ni da kuɗin ai duk ba jin daɗin jikinmu ba. To alhamdulillah. Muridai da fatan mun fahimci inda wannan tambaya ta dosa. To amma ni tambayar ta so samin zuciya. Wannan ya nuna wannan baiwar Allah ba ta da godiyan Allah, kuma babu godiyan Allah a lamarinta. Babu godiyan Allah a cikin lamarinta gabaki ɗaya. Mafarki ta yi kuma ta ganta ta yi fitsarin kwance, wato ta kasance a jiki. Amma da ta farka sai ta ga kuma ruwan bai taka kara ya karya ba, ta kansa ɗan hikkon nana. To wannan ɗan kaɗan da ta gani sai take matse kame gode wa Allah, ba za ta gode Allah ba don ba ta gan shi da yawa ba. Wannan magana ita ta tayar min da hankali. Ya kamata wannan baiwa Allah ta gane cewa wannan bushewa da ta gani ya samo asali ne daga yawaita cin bagaruwa da take. Kusan aslan shi bagaruwa dama a bushe yake, to tana yawaita ta'ammuli da bagaruwa, sannan kuma tana rage ko kuma tana kankanta amfani da dabino da ruwan zamzam. Wannan shi ya janyo mata wannan matsala. To amma mu ne muke bishara kuma muna taya ki farin ciki da ganin wannan ruwa ɗan kaɗan. Wannan ya samo asali ne daga dalilin cewa kina ƙasa mai tsarki. Don kina garin Maka, shi ya sa ma har kika ga wannan ruwa ɗan kaɗan. Ba don a garin kike ba, to da ina tabbatar miki da ba wannan zancen ake. Da haka za ki tashi da safe, kina ware kafarki sai dai ki ji ƙara kamar an yaga takarda. Kun san wannan ƙarar ta takarda an yaga ta? Kiyet. Ku faɗa mu ji? Kiyet. Ku ƙara faɗa? Kiyet. Mu je? Kiyet. Fanya. An yaga takarda? Kiyet. Fanya. Da tana ware kafan za ka ji? Kiyet. Ka ji me? Kiyet. Fanya. To wannan kin samu luɗufi don kina wannan ƙasa. Kuma muna taya ki murna. Allah ya kiyaye gaba. Allah ya kiyaye gaba. Hukuncin shi ne wankan zarki. Samu ki wankan zarki. Allah ya samu dace.